To wannan cikakkiyar mi ce? Wannan cikakkiyar dama ce. Gawa? A gare ka. Zan ba. Me zaki ban dan na faɗa ma matawalle? Baka gida kuma zan baka jari. Kuma da mi zaki ban kuma duk abin da za mu samu. Karka yadda karka amince. Dinye maka ka zama kai ma jarumi. To kaso nawa za a ba matawalle? Kaso ɗaya. To a cikin kaso nawa? A cikin kashi 5. To dukiyar ta wata. Matawalle ta ƙasa. Rana fa ta dalle. Allah ka isan mai. Ka sake da lauran ka sai a baki. Sarauta. Ina a matawalle raina bai ma ɓaci. Kai dai baka da mutunci. Rana fa ta dalle. Maza.